Assalamu alaikum masu kalonmu barka da warhaka. An fara nuna wani fim na ƙasar Sin mai suna Dead to Rights tun ranar 25 ga watan Yuli na shekarar da muke ciki. Fim ɗin da ya nuna mana tarihi na kisan kiyashin da maharan ƙasar Japan suka yi a birnin Nanjing da ke gabashin ƙasar Sin wasu shekaru 88 da suka gabata. Zuwa tsakar daren ranar Lahadin da ta gabata, yawan kudin shigar da aka samu da shi ya zarce kudin kasar Sin yuan biliyan 1.5, kwatankwacin dalar Amurka miliyan 200. Maimakon bayyana yadda jama'ar kasar Sin suka yi yakin kin maharan Japan daga manyan fannoni, fim din ya mayar da hankali kan gudunmuwar da wasu daidaikun mutane suka bayar. Waɗanda suka sauya kansu daga masu yunkurin kare kansu zuwa jarumai masu sadaukar da rayukansu don gabatarwa duk duniya ƙwararren shaidun kisan kiyashin da maharan Japan suka yi a Nanjing. Kazalika, ƙididdigar kamfanin Comscore da ke tantancewa game da nazarin kafofin watsa labaran ƙasa da ƙasa mai headquarter a ƙasar Amurka ta nuna cewa fim ɗin wato Dead to Rights ya mamaye kasuwar fina-finai ta duniya tsakanin ranar 2 zuwa 3 ga watan Agustar da muke ciki. Har wa yau tun daga yau 7 ga wata za a fara nuna wannan fim a gidajen fina-finai da ke kasashen Australia da New Zealand da Amurka da Canada da Malaysia da Singapore, yayin da ake shirye-shiryen nuna shi a kasashen da suka hada da Rasha da Korea ta Kudu da Birtaniya da Jamus da Faransa da sauransu.